Cece-kuce da ake yi kan wai Dauda Kahutu Rarara bai ba wa waɗanda suka yi tattaki daga Kaduna ba zuwa gurinsa kuɗi. Ga gaskiyar jawabi a wannan bidiyon mai sauraro. Assalamu alaikum mai sauraro, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai suna Arewa Side TV. Zai mun kawo muku batu ne ko kuma in ce shari ko gaskiyar bayani akan wayannan matasa da suka yi tattaki suka zo domin ganin wannan shahararren mawaƙi wanda yanzu ya shiga harkar siyasa mai suna Dauda Kahutu Rarara. Wanda sun yi tattaki ne sun zo gare shi. To amma kafin mu kawo maka wannan shari ko ƙarin bayani akai, muna buƙatar idan wannan shine karanka na farko na ziyarar wannan tasha tamu mai albarka, da ka daure ka taba mana subscribe kana ka taba alamar kararrawa, domin hakan shine zai baka damar samun videos din mu a koda yaushe da zarar mun daura. To mai sauraro, kamar yadda ka sani wayannan matasa da suka yi tattaki sun zo gurin wannan shahararren mawaki Dauda Kahutu Rarara, wanda da suka zo sun haɗu da shi bai watsa musu ƙasa a ido ba, domin kuwa ya ba su lokacin sa sun zauna sun yi magana. Amma sai wani raɗe-raɗi da ake yi a shafin yada zumunta cewar wai wayannan matasa ba a ba su ko sisi ba. To gaskiya ne wannan matasa bai ba su ko sisi ba, amma ya ba su shawara cewar wannan tattaki abin da ya kamata tattaki duk wani matashi da zai yi tattaki idan ga yin tattaki ne saboda ƙasarsa, ba wai don wani mawaki ko ɗan siyasa ba, domin in ya zo ya faɗa wa gwamnati matsalarsa domin ta bashi taimako yadda ya kamata. Kuma sannan ya gaya musu da cewar me sana'a su, ya tambaye su kenan mai sauraro, sai suka ce su wannan sana'a da suke yi ta sai da waya ita ce suka ɗauke ta mai mahimmanci kuma ita suka sa a gaba. Sai ya ce to zai duba ya gani idan da alamar nan gaba ya ba su gudunmawa to zai ba su domin su bunƙasa sana'ar su mai sauraro. To muna dai ƙara tuna ma kada ka manta da sunan wannan tasha tamu mai suna Arewa Side TV, ka taba mana subscribe kana ka danna alamar ƙararrawa. Mun gode da jimirin kallon mu da kuke yi sosai, mun gode. To mai sauraro, kamar yadda waɗansu a shafin nan na yaɗa zumunta suke cewa wannan shahararren mawaƙi siyasa na Najeriya Dauda Kahutu Rarara ya yi gaskiya, domin kuwa wannan maganar da ya faɗa haka ne. Bai kamata a ce sun yi tattaki saboda shi ba, kamata ya a ce sun yi tattaki saboda ƙasarsu ko kuma saboda wani da yake kan mulki, domin shi ne zai ba su damar jin bukatunsu sannan ya biya musu su waɗanda ba za su gagare shi ba. To waɗansu sun yi sharhi ko kuma sun yi wasu batutuwa akan wannan abin mai sauraro, kamar yadda wasu kuma suke ganin cewar haka ne, domin kuwa bai kamata a ce idan shi suka yi tattaki ba. Amma waɗansu kuma suna ganin ai asara ne su tattaki saboda shi bai ba su ko sisi ba, domin har yanzu wata majiya tamu mai sauraro babu wacce ta kawo mana cewar wayannan matasa da suka yi tattaki an ba su ko da kwandala. To mai sauraro, wannan shine gaskiyar batu da muka kawo mana daga wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Side TV. Sannan za mu ƙara jaddada ma idan wannan shine karanka na farko na ziyarar wannan tasha tamu, ka daure ka taba mana subscribe kana ka taba alamar ƙararrawa. Mun gode da jimirin kallon mu da kuke yi.